Amma ku da gaske ne kun hana shi yarsa tun tana karama har sai ta kawo iwar haka? Lokacin ko ya yi ta ba a bayanin shari'a. To ke baiwa Allah ke kuma menene dalilin na tafiyar masa da adab da dai ya sake ki? Saboda ba shi da gida balle mata. Kai Alhaji Umaru menene dalilin da yasa kai uwa kai makarbiya wajen hana shi yarsa? Wasu daga cikin dalilan a mai ɗaki na gashi ta riga ta faɗa. Sannan kuma wanda ake so a bawa ‘yan nan an ce ya faɗi wani gari zai kai ta kuma ya ƙi faɗin ta. To kaga ai ba za a ɗauki yarinya a bashi wasan da ya taɓa ta. Kai Bashir mahaifinsa Haila ya tsane ka. Ka san da wannan? Ka shaida haka? Mai shari'a. Jama'a kuma ku shaida. Mahaifinsa Haila ya tsani Bashir. Kotu ta shaida, jama'a sun shaida. Mahaifinki ya tsani Bashir. Sauraki. Wannan wani sirri na ne. Wani yayi roƙon da muke yi Allah ya baiwa kowa Sahila irin tasa, amma ba wannan Sahila ba. Ba. Maga takarda. Ya? Ai ina jin ba na taɓa yanke irin wannan shari'a a wannan kotun ko? Tunaman ya abin yake ne ya ne yanke hukuncin nan ne? Irin wacan? Wato irin wannan wacan kai ban gano ba. To ai ta ina za a kore ki abin ai ba zai gagara. Wannan su ne takardun nasu ko? Da Allah jama'a na taɓa yanke irin wannan hukunci irin yadda ka ji na Sahil nan a wannan kotu a wani lokaci can baya kuma na san kuna zuwa kuna ga irin hukuncin da nake da Allah akwai wanda zai tuna min yadda na yanke hukunci